dauke wuta ma shi kai bari in koma wancan keken awal da komin keken nan ka samu kan a can sha wahala Hanallai da kafa ta zan taka kenan. Alaikum salam. Wa zure mai ake ci ne. Alhamdulillah. Kwana biyu. Kai zan tambaya kwana biyu. A karada. Kai da haka. Ya wannan labarin. Na san shi kai biyu. Ai ta bane shi. Za su kama bayan kuɗi ne wallahi. Ai ta bane ne da kuɗi. Wallahi tallahi. Ake ci ga zafin gari. Alhamdulillah tunda ka kawo mun kaya kuma kuna tun da ma shi ka zago dan baka yi 200 da sawa. Ya 200 ce dai na ajiye dai dan baka saboda dai yanayi. Kuma kai tun kafin abin nan ka raina. Ai abada na malam me 100. Kwastomomi suna nan daga Adama suna zuwa garin nan. Kuma ba inda ke karfin mana to karfin mana. A da Allah malam rike ka rike. Da kwastomomi daga Adama za su dinga zuwa gurin nan wallahi ko ne yaro dan yaro me dinki yaran mata suna yin sa sai kai masa kurkura. Tunda kai abun da za mu dore da kai haka. Na ga ma wannan me 200 yanzu zamanin yanzu. Yaro na dan karamin macin ya 200 zai. Ine ne 100? Kama kallon abamal kai yanzu da sai ka raina 200 da waka ai ta ishe ka ko me yara kuma ka san ba ka sai 100 ba ka sai abin nan ba su kula ka san komai siya miki ka bada Allah kai ka fiye abin nan kuma yau da gobe ai sai Allah so ana maka harkar nan kai ka fiye matsala dan Allah dan Allah Allah yanzu ka dauke wuta ma na dami ka wannan kuma ruwan ka ne ni ba ne ni kawai ji da jiki ka fiye matsala wurin ƙara maka me da ni wannan zamanin ko ban yara ba su yara na shi da kanga 50 yara shi da ni na kan wasu kaga ayyan ya raba ya wala ne kai kai ma dadi ga hada wata ta mai kaza kai ka ce na binci wanda mu na binci Allah da ka aka siya ba Allah ya ba akwai mutane suna nan shigo ma da su ba ka da matsala shikenan godiya da shi ga lafiya masha Allah ko shikenan ko naka ne sana'a ka ko wani kawo mutane dinki sai ka ce da kai ake dinka ake mutum wani amma kuma ina gorarsa fa shiga Allah kamar ka san kai nake da tunani a raina alo ka ci banza su moli wallahi kai ka san garin damuwa ta sai a hankali wallahi to gaskiya babu zance ba a tamfa gaskiya din na dinka akwai dai wani lace blue ne mai ja in zai ka gaya mata ma zai mata da lace kuma ai sauki mana kawai ka shigo mana ba ka da matsala amma ba ka san ina bin ka wasu kudade a kasa ko ba ka bane ka to min da kudi na ba kai ma ka riga ka san cewa to shikenan sai ka shigo karka da ba ka da matsala ba ka kai dai kawai ka to min da sauran kudade na kawai sai ku zo kawo mutane ayyuka ku ba wani kudin arziki kuke ba su ba ku zo ku shekara wani wasu ma sai ga yin ka suka kama kudin wai sai wai ka rike ba a tafasa a kudin dinki to haka kawai ni zuban na ma mu dinga sayarwa wai dinki ya ba kudi ajiya wallahi dinki ba kudi ajiya dan saboda in ba ka bara ku ga ganewa ba wanda ko sisi kuma ta ajiye a tamfofi ai ba zai yi ba wannan matsala kawai wai ka shigo ka ga nan kwastomin nan naka nan kasuwan nan ya kawo ya fi kwana ganci da Allah fa Allah ya tuga shi ka cika tuga sai da wani Rike alƙawari da amana wani sai tsara sai da kai mutumin nan kwana biyu wallahi ya labura da Allah ake ciki ne wallahi roba ya kuma ina ta abin nan ban kika ko a waya mutun da kawo shi ina tashi daga bacci kawo wani gida tace zo kan maka wannan dake zai ga wai maka dinkin nan da wai biki ne ma da su da sassafin nan ko karya ma baka bari nan naka ai dai ya san me kamata a yi kamar ya dan zauna ne amma ai ba zama ai ka boro da gida kuma ka ce mun zo ai ba zama ai da Allah ka koman da Allah in dai ba so kai kada da samun gobara a gida ka san me yake faruwa wallahi je ja asibiti yiwa haji wa kana wai kai ko da yaushe a cikin problem kake ko da yaushe an zo karɓar ɗinki how long ai baka ba kyauta man tela gaskiya an kunno man a gida yanzu kuma so kake ka ƙara kunna man wata wutar in je to mi in naje bi zan ce mata san me yake faruwa
ban sani ba. Lafiya take da komai dan Allah kai. Na san amma me yasa kace min dawo wannan lokacin? Abin da yasa na ga masa. Wani ma ba sa ka da fara da ni ba. Dinki ne dai ko? Ba ni na fasa ma. Hakuri Akwai za ka dan bashari dama ita take masa dinki. Tantare dama irin su dan bashari dan bashari ne dama yake kowa fa da kai kowa fa da kai ban ma san yadda aka ma ta gano wannan telan ma ka gani gashi da sai ciwo kai kake haddasa mu ka ya ku ga hadin dinki na inje in kai ma dan bashari duk ga su teloli teloli da mu kwantar da hankali ni da kai ba ta dan Allah ba ni sai ba ni ni kullun da zo ba sai in ga ni ina ba yaki ba ni ban ma ganshi ba ma kullun inda sai in ga ka dan lata ya shi ba amma ka san me yake faruwa ka san me yake faruwa ba ni ce kai ma dan bashari na dauko shi ina dauke wannan yanzu ma aka mana wuta kamar ya ina dauke wannan shi da ka shirya za ta tafi biki kai kuma su ke kunna mu wuta ya buri ka gan shi nan wallahi ina ta kuci kuma na ma yanka shi kawai shi zan dora yanzu ai muka kuwa nan da karfe 5 na yamma kamar ya karfe 5 insha Allah kai da na ga maka yanzu nan za su tafi biki a ba nan kai da dai kuma nake kai na san harkan nan da wannan dai na san na fa karfin sa a gurin ka kai do ka bani kan ce ka bani in je ba kai ya hakuri kai ya hakuri tuba nake ka bari dai mu karfe 5 zan kawo shi in baka kawo min dinkin nan ba kar ka damu haba ni da kai amma da kaina karka zo dan Allah zan karka kuma aka kira ni a waya ni zan kawo maka na san me yayi a gidan ba dai wajen bace sun aka yi da kamar yana kai ka san yadda ai hakuri tuba nake ai hakuri Allah da zai mu zan kashi karfe 5 zan kashi Allah in dai na dawo wallahi sajan nura da tsako Allah tuba nake samu akai ai in ka kai ni ma kai za ka karbo ni ranka dai in ka kai ni ma kai za ka karbo ni ranka dai godiya nake sajan nura da godiya nake insha Allah ana gama zan yi to kullum magana ita ya hakuri mutane kawai sai ku zo ku dafa mun hayaniya sai wani hayaniya yake yi ko wanda na bai taɓa bayarwa kuɗin ce wai ga nazari ga nawayi kuma abu dole ka dinga ba da dafa kuma kun san ɗinki ba kuɗi a jiya ko ku zo ku ba mu wani ɗinki kuma to da me za mu yi muku ɗinki da Allah mutane wallahi suna da matsala sai ku fama da ɗinki an ga muku kyauta muke ɗebo kayan aikin da Allah wai wani hajiya Awan! Ana ina?